بسم الله الرحمن الرحيم رمضان واتم بيوا دا كرمتي غوديا تا تبتا غا الله اوبنجيدين تاليكاي واندا اتيكين لتافين سامي جيرما يكي تشيوا الذين ينفقون اموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم اجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون ma'ana su waɗanda baiwa take a cikin ɗabi'unsu da daɗin rai suke yi wajen ciyarwa dare da rana a fili da ɓoye ladan su na nan a wajen ubangijinsu tsoron gaba ba zai same su ba ba kuma za su yi baƙin ciki akan wani abu da ya wuce su ba ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai ba shi da abokin tarayya ina shaida cewa lallai shugabanmu kuma annabinmu Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa wanda hadisin sa mai girma yake cewa babu wata rana da bayi za su waye gari face akwai mala'iku guda biyu da suke saukowa ɗayan su yana cewa ya ubangiji ka baiwa mai ciyarwa makafin abin da yake ciyarwa ɗayan kuma yana cewa ya ubangiji ka baiwa kankamo rariyar hannu ya ubangiji kai masa salati da tsira da aminci da albarka shi da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi tafarkinsu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako bayan haka lallai addinin musulunci addini ne na kyawawan ɗabi'u da manyan tadodi a cikin waɗannan kyawawan ɗabi'u da addininmu mai girma ya kira mu zuwa gare su ya kuma kwaɗaitar da mu akan aikata su akwai ɗabi'ar baiwa da karamci ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un manzanni sifa ce daga cikin sufofin salihan bayan Allah da ita ne soyayya da ƙauna gami da ganin darajar juna suke yaɗuwa a cikin mutane hakan kuma sai sanadiyar samar da ƙaƙƙarfan al'umma mai haɗin kai da ta gino a kan taimakon juna da gabatar da kyaututtuka da baiwa sai ikhlasi da cika alƙawari su mamaye ta ko'ina hakan ya kai zuwa ga tabbatar da maganar annabi sallallahu alaihi wa sallama da yake cewa misalin mu'minai wajen soyayyar junansu da jin ƙan junansu da tausayin junansu tamkar jiki ne da idan wata gaba ta cutu duka sauran jiki zai kamu da rashin barci da kuma zafin ciwo karamci sifa ce daga cikin sufofin Allah mai girma da ɗaukaka hasali ma suna ne daga cikin sunayensa kyawawa mu ambaci tsarkin Allah mai yawan baiwa da kyaututtuka da baya kulle kofarsa ga kowa kyautarsa da baiwarsa kuma ba su taɓa ƙarewa ba ba kuma ya korar duk wani wanda ya roƙe sa ba kuma ya bayar da wanda ya ƙaunaci wani abu daga gare shi annabinmu sallallahu alaihi wa sallama yana cewa lallai Allah mai girma mai yawan karamci ne yana son karamci yana kuma son manyan kyawawan ɗabi'u yana ƙin munanansu haka ma sallallahu alaihi wa sallama yana cewa lallai Allah mai yawan karamci ne yana kuma son karamci mai yawan baiwa ne yana kuma son baiwa a ruwaito hadisi a cikin hadisi al-qudsi Allah madaukakin sarki yana cewa ya ku bayina dukkan ku batattu ne sai wanda na shiryatar ku nemi shiryatarwa ta sai na shiryatar da ku ya ku bayina dukkan ku mayunwata ne sai wanda na ciyar ku nemi ciyarwa ta sai in ciyar da ku ya ku bayina dukkan ku huntaye ne marasa tufafi ku nemi tufatarwa ta sai in tufatar da ku ya ku bayina lalle ku dinnan kuna yin kuskure a dare da rana ni kuma ina gafarta zunubai gaba daya ku nemi gafara ta sai in gafarta muku ya ku bayina da a ce na farkon ku da na ƙarshen ku da mutanen ku da aljannun ku za su tsaya a wuri daya su roƙe ni in kuma baiwa kowa abin da ya roƙa hakan ba zai rage komai daga cikin abin da yake wurina ba sai kamar abin da allura za ta rage idan aka sanya ta a cikin kogi haka ma sallallahu alaihi wa sallama yana cewa lallai hannun Allah a cike yake yawan ciyarwa baya tauye shi kyauta ne ba dare ba rana shin ba ku ga abubuwan da ya ciyar tun lokacin da ya halicci sammai da ƙasa ba lallai ba su iya tauye dukkan abin da ke hannunsa Al-Qur'ani mai girma ya bayyana mana cewa kyauta da baiwa halaye ne na annabawa da manzanni. A kisar annabi Ibrahim alaihi salam yana cewa hal ataka hadithu dhaifu Ibrahim al-mukramin izdakhalu alaihi faqalu salama qala salamun qaumun munkarun
فراغ إلى أهله فجاء بإجل سمين فقربه إليهم قال ألا تأكلون معنى شن كاسن كسر ملائكو باكين النبي إبراهيم عليه السلام دي كرماسو لو كتشن دا سكا شغورن سيسو كتشي مسا أمين چن الله يتبتا أغريكا شما يتشي أمين چن الله يتبتا أغريكم دكو دا چو أكو جماعاني دا بأغان كوسواني نيبا sayyati fiwurin iyalansa a boye yazo masu da dan maraki kosasshe a gashe sai ya kusantar da shi zuwa gare su bas ci ba sai ya ce yana mamakin halin su shin ba za ku ci ba saboda wannan karamci ne da baiwa nashi ake yi masa lakabi da shugaban master banbaki lalle ubangiji mai girma da daukaka ya kwadaitar da mu wajen girmama juna muddin dai muna son mu zamo cikin masu samun karamci da falalarsa da Allah madaukakin sarki yake cewa wala ya'til ulul fadli minkum was'a an yu'tu ul qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah waliafu walyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allah lakum wallahu ghafurur rahim ma'ana kada mutanen kirki da masu dukiya a cikin ku su rantsa akan hana kyautatawar su ga wadanda suke cancanta cikin ɗan uwan mu ɗan uwa da makusanta da miskinai da waɗanda suka yi hijira saboda Allah da sauransu ta kowane irin hali da ya shafe su kamar idan mutun yayi musu ba daidai ba kamata ayi su yafe masa su kawo da kai ga barin mayar masa da martani idan dai har kuna son Allah ya yafe muku kurakuranku da munana ayyukanku to kuma ku aikata abin da kuke son Ubangiji yayi muku ga waɗanda suka munana muku kula daftu da ladubbansa shi dai kam mai yawan gafara ne da rahama haka ma Allah mai girma da daukaka yana cewa mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim ma'ana lalle halin wadanda suke bayar da dukiyoyin su wajen yi wa Allah biyayya da hanyoyin alheri sun yi kam wato suka kuma sami ladan haka ladan kuma ya zama ninkin baninkin halin su yayi kama da halin mutumin da ya shuka iri a ƙasa mani imciya irin kuma ya tsayar da wata yar karamar bishiya mai zangarniya bakwai cikin kowane zangarniya akwai kwaya 100 wannan sura ce ta yawan abinda zai Allah madaukakin sarki zai bada sakamakon ciyarwa a duniya Allah yana ninninka haka ga wanda ya ga dama domin shi mai yawan falala ne yana kuma da cikakken sani ga wanda ya cancanta da wanda bai cancanta ba haka ma Allah mai girma da daukaka yana cewa laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal-maghribi walakinnal birra man amana billahi wal-yawmil akhir wal-mala'ikati wal-kitabi wan-nabiyyin wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal-yatama wal-masakin wabnis sabili was-sa'ilin ma'ana ba fuskantar wani sashi na gabashi ko na yammaci shine kashin bayan addini da matattara alkhairai ba matattara alkhairai yana cikin abubuwa ne masu dama wasu suna cikin rukunnan ingantacciyar aqida wasu kuma suna cikin tushen ayyuka na gari da ibadu na farkon shine imani da Allah da ranar tashin alkiyama da hisabi da abubuwan da zasu biyo bayan haka a ranar alkiyama da imani da mala'iku da littattafai da aka saukar wa annabawa da imani da su annabawan kansu nabiyun kuma shine bayar da dukiya cikin dadin rai ga talakawa da makusanta da marayu da wadanda bukata da rashi suka yi musu yawa da matafiyan da guzuri ya yanke musu ba su da abin da zai isar da su zuwa ga manufar su da masu roƙon mutane da bukata ta yi musu tilas Allah madaukakin sarki yana cewa ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا معنا صنعكم تشير دا أبنتي دوك دا سنة سوكم سنة دا متكر بكاتا سنة تلكاوا musamman ma ga matalaucin da ya gajiya wajen nema da karamin yaron da ya rasa mahaifansa da fursunan yakin da baya mallakar komai suna kuma fadi a cikin zuciyarsu cewa lalle muna ciyar da ku ne kawai saboda bidar yardan Allah madaukakin sarki
ba ma son komai daga wurin ku a maimakon sa ko ku yi mana kyauta haka ma ba ma son godiya daga gare ku muna mu muna tsoron ubangiji ne game da wata rana da fuskoki a cikin ta za su yi matsanancin martakewa sai kuwa Allah ya katange su ga barin tsanancin wannan rana a sa'ilin da fuskokin kafirai suke murtuke sai Allah ya haskaka fuskokin su ya sanya farin ciki da annashuwa a cikin zukatan su annabi mu sallallahu alaihi wa sallama yana cewa kaciyar Allah zai yalwata maka lallai wata ramadan wata ne na baiwa da karamci da kyaututtuka da kuma tallafawa marasa karfi annabi mu sallallahu alaihi wa sallama shine yafi kowa kyauta da baiwa kyautarsa da baiwarsa kuma sun fi yawa a watan ramadan سيدنا عبد الله بن عباس الله يقار يرداد دا سوينا چيوا من زان الله صلى الله عليه وسلم يابي كوا كيوتا وما كيوتا رسا عوات رمضان يابي نكوا نواتا علوكا چند يكي هدوا دا ملائكة جبريلو يكي هدوا دا شي كما ينا هدوا دا شيني أدوكا در رمضان سنا درس القرآن والله من زان الله صلى الله عليه وسلم يابي سككير إسكا يوان كيوتا ganin cewa annabi musallallahu alaihi wa sallama ya kwadaitar da mu akan mu ciyar da abinci a kowane irin hali inda yake cewa ya ku mutane ku yada sallama ku kuma ciyar da abinci ku yi salla a lokacin da mutane suke barci da daddare in kuma kun kuka yi haka za ku shiga aljanna cikin aminci a kuma sallallahu alaihi wa sallama ya kwadaitar wajen karrama bako a wajen da sallallahu alaihi wa sallama yake cewa wanda duka yi imani da Allah da ranar lahira to ya karrama bakonsa to kuwa lallai a wani wurin ma sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana mana cewa ladan ciyar da abinci da karrama bako a cikin watan ramadan ya fi girma da yawa da karamci a inda sallallahu alaihi wa sallama yake cewa wanda duka ya bude bakin mai azumi za a rubuta masa lada irin nasa amma ba zai rage ladan mai azumin da komai ba wannan lada ne da duk wanda ya ciyar da mai azumi a lokacin bude baki zai same shi sawa'un mai azumin mawadaci ne ko talaka makusanci ne ko aboki da sauransu tunda sallallahu alaihi wa sallama ya ce mai azumi to ko wannan kalma ta game kowa da kowa bayan ciyar da talakawa da biya masu bukatunsu ma akwai wata manufa ta shari'a da za a iya fahimta daga maganar annabi sallallahu alaihi wa sallam wannan manufa kuwa ita ce ƙara ƙarfafa dangantaka da sada zumunci tsakanin mutane a cikin wannan wata na sadar da zumunci da biyayya inda za su taru akan kabaki ɗaya na iyalai da kabaki ɗaya na dangi da kabakin abokai da kabakin abokin aiki da na sana'a haka ma a cikin wannan wata za mu fahimta wannan hadisi na annabi sallallahu alaihi wa sallama ya game dukkan wani nau'i na ciyarwa sawa'un ciyarwa na haƙiƙa ne ta hanyar gayyatar masu azumi zuwa bude baki ko samar musu da abincin da za su ci ko kuma a zama da wato wannan ciyarwar ta zama a hukunce ta hanyar baiwa mai azumi sadaka ko kyautar abin da zai yi bude baki da shi ko abin da zai taimaka masa wajen tattalin bude bakinsa manufar hadisin dai guda biyu ne na farko daukan nauyin marasa karfi inda za a sami ba za a sami mai jin yunwa ko mabukaci ko marashi a tsakanin mu ba cikin wannan wata na karamci na biyu kuma ƙara so sanya soyayya da ƙarfafa rayuwar zamantakewa tsakanin mutane musamman a cikin wannan wata na falala lallai sabban annabi sallallahu alaihi wa sallama sun buga mana babban misali wajen baiwa da kyauta gami da karamci da dukiya da marai domin neman yardan Allah madaukakin sarki musamman a lokutan tsanani da bukata saboda tabbatar da tsarin tallafawa marasa karfi da kuma taimakekeniya game da tausayin juna ne ga yan kabilun nan na Ash'ari wanda suka sami yabon annabi sallallahu alaihi wa sallam sakamakon irin yanda suke tallafawa marasa karfin cikinsu da kuma irin yanda suke taimakekeniya da junansu annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa lallai idan guzurin Ash'ariyawa ya kare a lokacin da suka tafi yaki ko abincin iyalansu a cikin gari ya karanci sai su har hada abin da ya rage masu a wuri daya sannan su sake rabawa a tsakaninsu daidai wa daida su kam daga gare ni suke ni ma daga gare su nake a ruwaito daga Anas ibn Malik Allah ya kara yarda da shi ya ce Abu Talha shine mutumin da yafi arziki a cikin mutanen Madina al-Ansar
kuma dukiyar da yafi so a cikin dukiyar sa ita ce Buhaira'u wata gona ce a cikin ta akwai wani rijiya mai dauke da wannan sunan tana fuskantar masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan shiga ya sha ruwa mai dadi a ciki sai Anas ya ci gaba da bayani cewa lokacin da ayar lantanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun ta sauka ma'ana ya ku waɗanda kuka yi imani ku sani cewa ba za ku taɓa samun cikakken alheri da yarda daga Allah da kuke nema ba sai kun bayar da abin da kuke so kun ciyar da su ta hanyoyin alhairai mabambanta sai Abu Talha ya tashi ya tafi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya manzon Allah lallai Allah maɗaukakin sarki ya saukar maka da ayar lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun kuma lallai mafi soyuwar dukiyata a wurina ita ce bayru ha'u na bayar da shi sadaka saboda Allah ina kwaɗayin samun ladansa da alhairansa a gurin Allah maɗaukakin sarki gashi nan ya manzon Allah ka sanya shi a duk inda Allah ya so sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ai kuwa tubarkalla wannan dukiya ce mai riba wannan dukiya ce mai riba lallai na ji abinda ka faɗa amma ina ganin ka bayar da ita ga makusantanka sai sayyidina Abu Talha ya ce zan yi hakan ya manzon Allah sai kuwa Abu Talha ya rarraba wa makusantansa da 'ya'yan baffansa a ruwaito daga Ibnu Umar Allah ya ƙara yarda da su ya ce an baiwa wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama kyautan kan tunkiya sai ya ce lalle wane da iyalansa sun fi ni buƙatar wannan ya ce aka aika masa aka kuma aika masa haka shi ma wanda aka aika masa ya aike zuwa ga waninsa har ya zagaya gidaje bakwai sannan ya dawo zuwa wurin mutumin na farko sai wannan aya wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa ta sauka ma'ana suna fifita wasunsu akan kansu koda kuwa suna da matsananciyar bukata lalle sahabbai Allah ya ƙara yarda da su suna rige-rige a tsakaninsu a fagen baiwa da kyauta suna musabaka wajen ciyarwa da gabatar da ayyukan alheri suna masu amsa umarnin Allah maɗaukakin sarki da umarnin manzansa sallallahu alaihi wasallam suna kuma kwaɗayin samun abubuwan da Allah maɗaukakin sarki ya tanadar wa masu baiwa da yawan kyauta lalle muna matuƙar buƙatar sufantuwa da wannan babban ɗabi'a mu kuma yi nesa da duk wata ɗabi'a ta rowa da ƙoro da son kai Annabi mu sallallahu alaihi wasallama yana cewa muminin da ya kwana a ƙoshe amma makwabcinsa ya kwana da yunwa alhali yana sane to lallai bai imani da ni ba a wani wurin kuma sallallahu alaihi wasallama yana cewa ya kai ɗan adam ka yi kyauta da abin da ya ƙaru a kan buƙatarka shi ne ya fi maka alheri in kuma ka maƙe shi hakan sharri ne a gare ka in kuma baka mallakan sama da abin da kake buƙata a nan babu zargi ka fara bayarwa ga waɗanda nauyinsu yake a kanka hannun bayarwa ya fi hannun karɓa alheri haka ma sallallahu alaihi wasallama yana cewa wanda yake da ƙarin abin hawa to ya bayar da shi ga wanda ba shi da abin hawa wanda yake da ƙarin guzuri to ya bayar da shi ga wanda ba shi da guzuri wannan kenan ina nema wa kaina da ku gafara daga Allah maɗaukakin sarki godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai tsira da aminci su tabbata ga cikamakin annabawansa da manzanninsa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayansa da sahabbansa baki ɗaya ya 'yan uwana musulmai lallai sadaukar da rayuwa shine mafi girman baiwa da kyauta sifa ce ta masu karamci haka ma ɗabi'a ce ta masu hankali shine ƙololuwar muƙamin fifita kai a wurin fifita wasu a kan kai shine kuma mafi darajar baiwa da karamci wani mawaƙi yana cewa yana kyauta da rayuwarsa a lokacin da marowaci yake alkinta ta ita kuwa kyauta da rayuwa ita ce ƙololuwar kyauta a cikin nau'o'in karamci da rai akwai ƙoƙarin da dakaru suke yi a kan iyakar ƙasa wajen baiwa ƙasarsu da al'ummarsu da mutuncinsu kariya sun tsaya cikin haƙuri da juriya saboda neman lada a wurin Allah maɗaukakin sarki Annabi mu sallallahu alaihi wasallama yana cewa zaman bayar da kariya ga ƙasa saboda Allah na rana ɗaya ya fi duniya da abin da suke cikinta gaba ɗaya alheri haka ma sallallahu alaihi wasallama yana cewa
idan wa guda biyu kam wuta ba za su shafe su ba idan da yayi kuka saboda tsoron Allah da idan ya kwana da idan da ya kwana gadi saboda Allah haka ma sallallahu alaihi wa sallama yana cewa babu kafar bawan da zai tata yi kura saboda Allah sannan kuma wuta ta shafe ta lalle baiwa da rayuwa abu ne da yake tabbatar da wato yake tabbatarwa mutumin da yayi hakan samun babban rabo a duniya da lahira Allah madaukakin sarki yana cewa ya ayyuhal ladina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun ma'ana ya ku wadanda kuka yi imani ku yi riko da hakuri ku kuma ji wajajirce wajen fuskantar makiya ku kuma yi ribadi wanda shine toshe kafafe gaba daya domin kare kai ku ji tsoron ubangijinku idan kuka yi haka akwai yiwuwar ku sami babban rabo babu shakka wata ramadan wata ne na nasarori a cikin sa ne aka yi nasarar yakin badar al-kubra yakin da ya rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya inda Allah madaukakin sarki ya karrama mu'minai da nasara daga wurin sa duk kuwa da rashin yawan su da kuma karancin tattalin su inda idan Allah ya dare shi domin su karfafe ku bai ishe ku ya kwantar muku da hankali ba ya kuma sanya ku nutsuwa cikin aminci ba eh lallai wannan kai ya isa sanya zukatan ku cikin nutsuwa idan kuka yi hakuri a wannan yaki kuka kuma yi riko da tsoron Allah idan makiyan ku suka zo muku nan take ubangijin ku zai kara muku mala'iku adadin su ya kai 5000 da zai saukar daga wurin sa domin su karfafe ku lallai Allah mai girma bai sanya wannan kari na mala'iku ba face ya zama muku albishir ne na nasara saboda zukatan ku su sami nutsuwa amma fa babu wata nasara sai wadda ta zo daga Allah madaukakin sarki wanda shine yake sanya komai a inda ya dace shine kuma yake tsara bautar bayan samumine a watan ramadan ne aka yi fathu makka a shekara ta 8 bayan hijira a wannan budi ne annabi sallallahu alaihi wa sallama ya buga babban misali na kyawawan dabi'u musamman a bangaren yafiya da kawar da kai da kuma sassauci da tausayi lokacin da sallallahu alaihi wa sallama ya tattara waɗanda suka cutar da shi suka kuma fitar da shi daga garin sa suka shirya yin makarkashin kashe shi sannan ya ce musu mene kuke tunanin zan yi muku sai suka ce alhairi kai dan uwa ne mai karamci dan uwa mai karamci sai kuwa sallallahu alaihi wa sallama ya ce ku tafi na yafe muku a watan ramadan na shekara ta 1393 ne bayan hijira wadda ta yi daidai da ranar 6 ga watan oktoba shekara ta 1973 aka yi yakin 10 ga watan ramadan yakin izza da karama inda Allah madaukakin sarki ya baiwa gurazan sojojin Misra nasarar rusa dukkan tatsuniyoyin da sojojin makiya suke ta yadawa na cewa ba za a taba cin nasara akan su ba sojojin Misra sun samu namu daman wato sun yi musu dukan kawoka suka kuma tirsa samu girman kansu ya rusuna suka kuma tilastawa kasashen duniya girmama Misra da sojojinta taken da sojojin Misra suke rerawa a wannan yaki shine Allahu Akbar tare da yin azumi da kiyamun laili da karatun alqur'ani da yawaita addu'o'i na gaskiya sai kuwa ga bayyananniyar nasara inda aka fatattaki azzalumai anan dole ne mutuna da irin sadaukar da kai da Misrawa da sojojinta suka yi na samar da manyan shahidai da suka shayar da kasar su da jinanan su wajen baiwa addini da kasa da mutunci kariya har yanzu sojojin Misra su ne masu baiwa kasar da kuma kasashen Larabawa da na musulunci kariya har yanzu suna yaki ne da yan ta'adda masu yada sharri a bayan kasa suna kuma sadaukar da rayuwar su wajen kare kasa da tabbatar da tsaro da izza da karama suna kuma kwadayin samun shahada kamar yanda wanin su yake kwadayin samun rayuwa a koda yaushe a shirye suke da su miƙa rayuwar su wajen kare kasa da yanke hannun duk wani wanda yake yada sharri da barna yake kuma kawo barazana a cikin tsaron kasa da kwanciyar hankalin yan kasa a tsawon tarihi ma su ne garkuwar al'umma kuma takobinta da take yaki da shi tarihi ya kiyaye wannan ya Allah ubangiji muna roƙonka ka azurta zukatanmu da tsoron Allah ka tsarkake mana su kuma kai ne fiyayyen mai tsarkake zukata kuma kai ne majibincin al'amura kuma kai ne mahaliccin su ya ubangiji kai tsira da aminci ga annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wassalamu alaikum wa rahmatullahi